wallahi tun daga daren da baiwa Allah nan ta rasu har kawo yau sallar idin nan, wallahi har yanzu ni dai gani nan ne dai kawai. Saboda wallahi akwai abubuwan da suka tsorata ni ne, suka firgita ni. To Mama Sadiya, Allah ya ji ƙanki, Allah ya yafe miki, Allah ya kai haske kabarinki. Dukkanin kulluhun musulmi da kuka riga mu gidan gaskiya tun daga zamanin Annabi Adamu da Hawwa'u kawowa yau, Ubangiji Allah kuma ya kyautata ku, Allah ya yafe muku. In ta mu ta zo mu ma Allah ka sa mu cika da imani, ba mu yi jinkiri ba. Ko yanzu in ta zo muna fata Ubangiji Allah ya sa mu cika da kalmar la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Musulmi kuma na faɗin duniya baki ɗaya ina mana barka da sallah. Allah Ubangiji ya karbi ibadunmu. Idan mutuwar mu ta zo, Ubangiji ya sa mu cika da imani. Allah ka sa mu cika da kalmar la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wannan baiwa Allah muna bara addu'a a gare ta. Fatan alkhairi, fatan nasara, masoya Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam.